mini tambari za ki ji sakon zuciyata ne, yarda da lokaci za ni aure mafarki na ne, ko da ban faɗi ba 'yan mata na san kwakin gane, ko ba a fassara ba mafarkai na kan kina yi daidai ne, insha Allah. Ba ya bari dai yayi ganin aibi, kin wuce ko ina ke dai tun da na saki cikin galbi, me ke sanya rai sanyi ni dai na ce hobi, shi ba ki biya ba amma daga so da yin harbi, kalli na kalla ki so dan Allah. Soyayyar nan dan ke na ajiye tun ranar farko, ruwan hawaye na duka sun janye dan tsantsar kallo, idan na ganki tamkar in haɗiye, kamar haka na shaida kin ba ni zuciyar ki na cinye, na ga kamala ba kya da kasala. Gane zuciya wanda kake so za ta bayyana shi, so in za ka yi shi dokar da ka yau domin ka huce haushi, wasa kar ku yi shi dan so yana da girma ku bayyana shi, yana da kala ta bayyanawa a gudun kowa kuna yi dan shi, kalli na kalla.